ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Welcome to my channel. Masu zagin Dr. Isa Pantami, ku sani abinda kuke bai kamata ba. Sai zagin malam kuke kuna gaggaya mai wasu maganganu waɗanda bai kamata ba. Ya kamata ku sani cewa malam fa wannan appointment ɗin da aka bashi ba fa wai wani abu ne yasa aka ɗauka aka bashi ba ko dan siyasar da ya shiga. A'a, wannan mukami da kuka ga an ɗauka an ba Dr. Isa Pantami, karatunsa ne, iliminsa ne ya cancanci shugaban ƙasa ya ɗauka ya bashi wannan mukami. Kuma tunda aka ɗauki wannan mukami aka ba Dr. Isa Pantami, babu wani wanda zai zo ya fito ya ce wannan mukami da aka bashi ga wasu kuɗaɗe yayi badakala a kansu. Amma sai zaginsa kuke kuna faffaɗan wasu maganganu waɗanda bai kamata ba. Wai shin kun manta cewar malami ne? Wasu kuna magana cewar wai ai malami ne shi ya shiga siyasa, bai kamata ya shiga siyasa ba. To shi kenan dan yana malami bai kamata ya shiga siyasa ba? A me mukamin da kuka an ɗauka an bashi, iliminsa ne, karatunsa ne ya cancanci a ɗauki wannan mukami a bashi. Amma kun zo sai wani zaginsa kuke kuna musguna masa. Ku sani cewa fa ba shine fa shugaban ƙasar Najeriya ba. Kusan yanzu gabaki ɗaya a gwamnatin nan ba wani wanda ake zagi illa Dr. Isa Pantami. Minista ne fa shi, ba shine fa shugaban ƙasa ba. Duk wani abu da yake faruwa yanzu wasu mutane sai ku ga suna ɗauka suna alaƙanta shi da Dr. Isa Pantami. Sai magana kuke yi a wancan mulkin yana yin kuka yana faɗa gwamnati ta yi kaza, amma a wannan gwamnatin saboda yana cikin kunshin gwamnati ya ki fitowa ya kuka. To so kuke ko da yaushe ku ga ya fito ya ta kuka? So kuke kullum ya fito ya ta kuka? Mun ji a wancan gwamnatin ya fito ya yi magana ma cewar me ai ana kashe-kashen mutane, sannan ya yi kuka akan abubuwan da ake. Sannan kuma bugu da ƙari a waccan gwamnatin mun ji maganganun da ya na cewar me bai kamata in kana akara makallahu a ɗauki wani mukami appointment na siyasa a baka ba. Duk ya yi irin waɗannan maganganun, mutane sai dawo da shi kuke kuna ƙalubalantarsa da wannan magana. Haka ne, amma kar ku manta dukkan wani abu da Allah ya ƙadarta wa wani bawa sai ya yi shi kafin mutuwar rayuwarsa, dole ne sai ya yi shi. Wannan abun ku ɗauka cewar me Allah ya riga ya rubuta wa Dr. Isa Pantami a cikin ƙaddararsa ne dole sai ya rike wannan mukami, dole ne sai ya rike shi. Shi yasa me har ya kawo yanzu Allah ya riga ya rubuta sai ya rike wannan mukami. Amma kun fito sai zagin sa kuke, akan kalamun sa kuke, amma bai kamata ba. Wannan zagin da ake bai kamata ba. Allah ne yayi sai ya rike wannan mukamin, kuma tun da ya rike wannan mukamin kawo yanzu ba wanda zai fito ya ce a wannan hukuma da aka bashi minista na communication bai kawo wani ci gaba ba. Kowa ya san cewa me ya kawo wani ci gaba. Amma me dan me za ku zo sai zagin sa kuke? An zo yanzu ana magana ana kashe-kashe a Katsina da Zamfara, duk bai fito yayi kuka yayi magana ba. Haka ne, amma me ku sani cewar me yanzu fa wannan appointment din da aka bashi kusan karatun da yake yi da yanzu ku kanku in za ku yi wa kanku hukunci baya yin sa. Kusan a azumin nan ne kadai ya samu ya zauna ya yi karatu, saboda me appointment din da aka ba sa yau yana can gobe yana can. Amma me kuna ta magana bai fito ya yi kuka ya yi meye ba. Haka ne, bai fito ya yi ba. Ni da ku duk mun san cewar me malam mutumin kirki ne, kuma ba wani abu ne ya sa wancan lokacin kuka ji kuna ta wannan lokacin kai kuna ta maganganu akan bai fito ya yi kuka ba. Sanin cewar kun san mutumin kirki ne shi yasa. Kuma dama kamar yanda ya magana, idan mutum yana akar makallawa aka ɗau wani appointment na siyasa aka bashi, zai yi wahala ya fito ya ringa irin maganganu akan gwamnati. To muna tunatar da malam ba dan ya manta ba da ya fito yi wa talakawa magana akan wannan abubuwa da ake, ko dan su samu kwanciyar hankali. Mutane suna ta kuka zuwa bai fito ya yi magana ba, duba da me yana kusa da gwamnati. Domin me ana ganin cewar in ka fito kai magana malam zai iya bayuwa da me a samu maslaha akan abin da ake ciki, duba da me kana cikin gwamnati. Muna tunasar da malam ba dan ya manta ba yayi kokari yayi magana akan wannan abu.